Jama'a su masu DANBELLO sun shirya tsaf tare da HAMZA TANI da kuma barista ABBAHIKIMA sun shirya tsaf domin zuwa Legas don jin ba'asin abin da ya faru a kasuwar ALABA da aka yi rusau don taimaka musu. Wannan shine dogon rubutun da barista HAMZA TANI ya wallafa a shafinsa na Facebook, wanda yake nuna cewar sun shirya domin su je Legas don jin ba'asin abin da ya faru, wanda dole sai sun ji abin da ya faru kafin su san ta inda za su taimaka. Wani fata za ku musu? Sannan al'umma, ko da addu'a ne za ka iya taimakawa mutanen ALABA. Hausawanmu da suke kudancin Najeriya na kasuwa, a kodayaushe ku zama kuna da haɗin kai, a kodayaushe ku zama kun san hanyoyin da za ku bi domin mallakar wajajen da kuke sana'a, ko kuma tabbatarwar gwamnati cewar wannan gurinku ne, ku kuke amfana da wajen, don haka don gudun irin abin da ke faruwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mun san mutanen nan suna da ƙabilanci, dole sai kun bi hanya ta doka, wanda doka ta sahale ku zauna a waje ko ku mallaka. Allah sa mu dace.